Lesu TV, Gombe. Baby, na gaskiya na yi miki in ki fa. Wallahi yanzu ma haka shago zan fita na kasa guri nake guri na zo na gani. Da gaske? Yo duba wani labari ne. Wallahi ba labari. Amma ke ko bace? Ko? Ke mana. A gurin ka ba? Ha? A gurin kowa ma. Yanzu ka san me ne? A. Ni kuma ko ma san mu gina gona. Ka san ba ki san mu gina. Yanzu zaki ce bai san ina zuwa gurin ki ba? Ai ya kamata ki ga mai matsayin ki a gurin na. To, ka san ko ni lokaci? Lokaci ne. To shi kenan. Ba mu. Je. Gaskiya ya kamata fa in zo gidan ku in ga baba ba. Eh? Haka ne kamar ya kamata. Wallahi ya kamata ni gaskiya har yanzu a ce ba wai san matsayi na a gurin ke ba kan gaskiya bai kamata ba. Gaskiya kan da na ji farin ciki haka. To ai ni zan bi ki farin ciki ai. Ko? Mu tsaya nan ko? Ki ba mu tsara. Bibi na ji a zai ne. Bibi. Mana ga miki na so in tafi. A ka tafi na ne wai. A'a, na tafi shago mana. Kai me saka da mu da maganar tafiyan nan ne? Har da ka ce min zaka tafi. Gaskiya a wallahi ba yanzu zaka tafi gaskiya ba ne tunda ni ya ta da nake miki karfin sai da sama in ruwa. Yanzu wannan yarinyan duk dokan da nayi miki ka kare ganin ki doni soyayya kuna hira ba tare da izini na ba. Amma yanzu ki kawo min wani katon soyayya kuna hira da shi. To wallahi daga ke har soyayya sai na ci uban ku. Da haka ci uban ki. To ai ni ma gwamnati na gaji daga nan naki ba hakuri ko zan ya na iya. To da me zan je nema mana kuɗin auren nan? Tutti ku cikin da nake ba saboda ke bane in nayi kullun shagon aka ce in baba yace in kawo goro ba. Ya za a yi kenan? Wallahi dai wuta yana ci uban ki daga ke har saurayin yau din nan. Bai baba ba ne a can? Ni wallahi na shiga uku. Ya kamata mu gudu fa gaskiya kada zo sai mu za a samu matsala. A'a gaskiya ina ne kana da kuɗi a cikin ka. A'a ba za a rasa ba. To shi ne ina so yi ta ce miki gaskiya. Ai kuma ya ci kula ta ciki ta. Dan nan. Na ji ka samu zole dan albarka haka. Yaro dan arziki. Ai wannan itan da ka gana dauko. Eh baba. Wallahi an su yara na hango ci kai suna zaune. Kaga suna kallon ku kuna hira nan wajen. Yanzu haka ma bari ka ga su zan biyan kura. Allah kullum sun sa mana ido baba in muna yi. Kar ka damu ku ci gaba da hiran ku. To shi kenan. Bari ka gande ni wajen. Ba matsala. Ku danna subscribe tashar Lesu TV domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Lesu TV, Lesu TV Gombe.